kai wallahi tallahi ban yi su ba ka a ce dai ya tashi da kai wallahi nake ga ma eh sun garin gashi ya zo da wani tsagi zaka ji wani tsare tsare ba eh ba ma a gane wallahi wallahi kai wai sai ka ji wai an tashi da kai wallahi daga wannan sai wani Allah zai kare mu daidai inda mu ko ya addu'a ce to amin ka fi assalamu alaikum wa alaikum assalam sautin ya barka dai barka dai lafiya lau ka a kana nan ke nan wallahi ina nan ya yau alhamdulillah lafiya lau alhamdulillah kai wallahi ka wanda dariya nan Allah dai kyauta wani shi ina fito Allah sai ka san shi ne ba abokin ka bane wallahi ban san shi ba ku kaddi a ce dai dubo balas dinka dubo balas dinka a zan ta balas yin zai gida nake ajiye kudi na dai ka ba wannan kayan aikin ka zaka duba kai wallahi tallahi ban yi su ba ka a ce dai ya tashi da kai wai ba ce ya tashi da kai ba ni wani ka ba nan sin wallahi babu babu wannan